kai Allah ƙara annabi daraja. amin sun ma Wai ka san wani abu da yake bani mamaki? a sai ka faɗi Alhaji Alin Dan Kaka Foundation irin kyautar da yake yi wa mutane yana ba mutane dukiyansa, ni tare nake anya mutumin da dukiya ba ta kare ba kuwa. abokina kenan ai abin da Allah da manzansa suka ce bawon Allah nan shi ke aikatawa bari ka ji kyauta baya hana arziki baya taba hana arziki kyauta A yanzu ka bude ni ga allo a hannuna amma kuma ni kan a Kuma baka kulle sani yake. ba wannan san kyautan nan da yake da sadaka baka san abubuwan da Allah ubangiji subhanahu wataala ya tanada mai aljanna ba Gaskiya. saboda irin wannan abubuwan nan fa yawan kyauta a rayuwa da yawan sadaka wallahi yana kare mutum daga wa'yansu abubuwa wanda dan adam bai taba tunanin zai faru da shi ba Gaskiya kan musamman ma irin mutum ya kulla ma shari. Yawwa, saboda haka yasa za ka kalli kullum Alhaji Ali Dan Kaka Foundation ci gaba yake harkokinsa na yau da kullum daɗa buɗuwa suke yi yana taimakon al'umma yana taimakon talaka ba kowa nasa ne shi Gaskiya Alhaji Dan Kaka ni na da kyauta wallahi ba ta sa mutum ya tabe. Kuma mai nema yana tare da samu. Wai magana ba kuke? Magana Alhaji Dan Kaka muke. Kai ya Ai Alhaji Ali Dan Kaka ni zan gama wa shi. to ga yawa. Akwai wanda cizo a layinmu. Ci wanda abin da zai ci ma yau sai ya fita ne mu da ƙyar. Amma Alhaji Ali Dan Kaka darajar manzan Allah da ya zo samu mutumin ne ya taimaka mai. Kai yanzu kofar gidansa inda za ka je majalisa ce nake gama za a fito da abinci kawai a ci kawai kai Alhaji Dan Kaka. La ilaha illallah. Bari kawai. ka nuna Nigeria Limited Keken face ne daga ka turo shi? ba faci ba ai na taune ina ta sauri sai na ji kuna magana Ali Dan Kaka Foundation gaskiya wato Alhaji Ali Dan Kaka Foundation kun san shi wani irin mutum ne wanda a duniya ba su da yawa irin su A babu. mutum ne idan ya ma kyauta ko i baka sadaka baya bukatar sharhi ka je ka ce shi yema Baya bukata. kai zaka gan shi a matsayinsa na babba maimakon ka tsuguna ka gaishe shi yake kokarin ya tsuguna ya gaishe ka Haka yake. to irin wayannan masu hali masu koyi da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su taɓe ba Ali Dan Kaka Foundation dukiyarsa ba mai kariya bace cikin yardar Allah sai dai jarabta in ta zo kuma wannan ba wanda da ja da Allah A babu. kuma Allah ya yi mata tanadi da gidan aljanna dukkan mutumin da yake sadaka ya zakka babu abin da zamu ce masa sai dai Allah ya ji kan mahaifansa Allah ya sa ya gama lafiya Allah ya sa ƴaƴansa ma su gaje shi Allah ya sa wani ma wanda ko ba addinin sa yake ba ya koyi da shi amin sun ma amin Ali Dan Kaka Foundation shine fa wanda idan ka dauke sauran jihohi duk jihar da ka je Ali Dan Kaka Foundation akwai yara a ƙarƙashin sa wanda ci suke a ƙarƙashin sa su ma su ciyar malam yana kokari gaskiya ne ai mar addu'a Malam Kano a cika mana addu'a. amin ya Allah Allah ka kare mutuncinsa amin Allah ka kare mutuncin Ali Dan Kaka Foundation amin Allah ka yi riko da hannunsa Amin. Allah ka kula da mutuncinsa Amin. Allah ka kula da arzikinsa Amin. Allah ka kula da mutuncin iyalinsa amin Allah ka kare rayuwarsa da dukkan rayuwar wani musulmi na duniya amin Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira da Dan Kaka Foundation amin wannan dukiya da yake barwa Allah ka ninka mar ninkin ba ninkin a gidan aljanna Amin. Allah ka ninka mar ninkin ba ninkin a duniya Amin. Allah kar ka bari ya wulakanta Amin. Allah kar ka bari ya tozarta Amin. Allah duk mai neman tozartarsa Allah kar ka bari ya tozarta dan arzikin manzon Allah Allah yanda ka kula da shi ka ba shi dukiyar nan Allah ka ba shi gidan aljanna Allah ka sa shi a hanya madaidaiciya dan arzikin manzon Allah duk mai neman sa da sharri ko ya cutar da shi ko kuma shi ya cutar Allah kar ka ba da dama Allah kar ka ba da dama dan darajar manzon Allah dan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kara annabi Allah ya amsa mana daraja. addu'an mu. Nagode Masha ai Allah. dan Kaka mutumin kirki ne ku ci gaba da mar addu'a kawai A za a ci gaba. yawa nagode shi ne fara aniya ne Sai an jima Allah. nagode